kiɗan hukumata ku ji waƙarta mai yawa ƙasa bauta jigawa kun kyauta mu maza da matan mu muna ta godiya ya haya Muhammad uba mun yi godiya kundina mu ta ragata na ita ruwa mu jigawa kai ne ka zaman na garkuwa anan Muhammadu uba kai ne kan kowa akarsal jigawa inganta rayuwa daga shi kun haɗe kanku da gwamnatin kasa wanda tasgaro sai aga kun matsa kuna da reshina ta ko'ina kuna kusa wurin jigawa umar na madina ya yaba a yace abin alkhairin da kuke ba zai ki ba na madina na shi goyon bayan bai hana ku ba dan mu da alkhairi ne jigo ne umar dan kishi ne na mutane zabuwa ƙarshen zane na Allah ne gwamnan adalci ne waraka ne kuma shi lantarki ne fitila ne umar na madina gwamna na amana a kai za mu nuna a ga girma a raina ya yarda da akar sali ya ga musa a gyara gashi ta kora hamada ka kara mana madda ne dara kauta yanayi an ci ubansa gida na muhalli ya yi shaidar haka yansa ka nura Ibrahim masu kuri ga akunsa har ambaliyar ruwa sai labari a suna yake da madaman mu kullum bisa tsari a misali kogin haɗe da an kai labari a gudanar na ruwan mu sun yi turmus ga a tsari gida na ruwa na jihar shi zai maka ɗori Hassan da shi ba shi da buri sai nan zai ƙasa ta ci kubanta daga yan bishiyoyi ta ko'ina sun cire tuta sai na ba mu har ruwan sha mai tsafta ka tanki tuka da famfuna ya fi na furta akar sala a rada sai na iya banta sai na da har ya haya uba ubanta ko a ƙasar ya haya ka cire tuta taki suke rabo tallafin noma yuka har da shi ma kashin casa har da shi ma malamin kwari har da shi ma kaga harkar noman mu ta girma kamar zamani da shi ma mata na gida har da kuku shin muhallin mu har shi ma wurin hamada samun kasar noma karshen bishiyoyi ko ina ta yi rage erosion an tallafin bayi ruwa mai tsafta samar da shi an yi rage cututtuka tallafin bayi jari ga masu ƙananan sana'o'i musamman matasa don su yi sana'o'i haka yasa an ka rage bala'o'i al'umma a kirsa da godiya mun yi har da cidinar girma ko sai mun yi wannan hukuma raya ƙasa ta yi har ma da raya mutanen ƙasa ta yi daga shirba mana har indina na tasar shinkafa haka an karfafe mu noman shinkafa zuwa a kirsa da har mu ta zama karkarfa a zo kilimati tarziliyar ce in sami arzilan ƙarashe makazance ma'anar akar sal ashe baraiwar kaje daɗin igiya shan aniya na ta haihu a burin juya walke hanya sai na yabu da aragta gaba da aragta kai ne ka rike tuta ka zama in bata ka zama da zuci rubuta da yawan mata hukumar ma'akar isal ita ce akan gaba amin yaba da har mulga na hukumar da gaske ci gaban da ta kawo ya fi irga ya haya Muhammadu babbar zo a
don mai suna. a kare sallah, Ilahu kar a duba halina. a kare sallah, Kazan dan ya ba mata mu hukumar a kare sallah tana raya kasa a diga. a kare sallah. Muna ta godiya a diga. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Ya kyauta in yi yaban dan Muhammadu Uba Gwarzo. A kare sallah, Daraktan ta bai dukan ka ba sun zo. a kare sallah, Yahaya Muhammadu Uba na zo. a kare sallah, Hukumar guda tana a hannunka. Sanne darakta muna ta moriya a diga. a kare sallah. Amin yaba da harin diga. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Wannan hukumar tana ta yin dashen bishiyoyi. A kare sallah, Rage zaizayar ƙasa mu ji sanyi. a kare sallah, Da ya shaɗa shirin su fa yayi. a kare sallah, Da muka saboda talai su ji daɗi. Makiyaya su ma ba za a bar su a karba. a kare sallah. Muna ta moriya a diga. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba An Gwarzo. kasa ayyukanmu na noma. Don manoma a ba su tallafi su ji daɗi. A kare sallah, Tana rabon iri ga manoma a baka take kyauta abin da ya yi mana daɗi. a kare sallah, Ta ba da magani a yi noma duka a sauke mu 'yan jigawa sai mu yi kauɗi. a kare sallah, Da rabo na injinan shinkafa duka da kayan noma take yi wa talaga. a kare sallah. Muna ta moriya a diga. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Ga ruwan shamu ya wadata duka a birni. A kare sallah, Da karkarar mu ba mu da tsanani. a kare sallah, Kudiyar su Mustapha da su Sani. a kare sallah, Abin kasa cibiyar noma rani. Mu da rani ta mukar da damuna muka noma. a kare sallah. Abin ya ba da haɗin majida. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Bashin kuɗi gashi tana ta ba mu talakawa. A kare sallah, Rage raɗaɗin talauci ga kowa. a kare A sallah, bashin su ba ruwa ka ji baiwa. a kare sallah, A yanda aka baka ka dawo. Musu da shi ba sa ƙara ko zule kan kowa. a kare sallah. Abin ya ba da haɗin majida. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Ta dakile ambaliyar ruwa ka duka ima. A kare sallah, Ta yashe kogunan mu da dama. a kare sallah, Kogin haɗe da kaga da shi ma. a kare sallah, A samar da injinan sola a duk da ragewa da mamuɗi yanayi a diga. a kare sallah. Mun yaba da haɗa majida. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. Suna ta aikin lura da zaizai a ta ƙasata. A dashen bishiyoyi ta ko'ina a ƙasata. A kare sallah, Mu samu ci gaban a ƙasata. a kare sallah, Wata mazan mu duka ya kwata. Godiyar da muke a karsal tana a kula kowa. a kare sallah. Amin yaba da haɗa majida. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Samar Gwarzo. da barhunan zamani a kare sallah muna ta godiya a jiga. A kare sallah, A matan gidan mu sa samu nutsuwa. a kare sallah, Jigawa mu wata zama sabuwa. a kare sallah, A kaɗan a ayyukan da take yi shi na zano ita ce ta faru ba ta da na biyu. a kare sallah. Amin yaba da haɗa majiga. Da hukumar da gaske ce da wanda ta kawo, ya fi irga ya Muhammadu Uba Gwarzo. A ƙarƙashin jagoranta ya haya aka komai. A kare sallah, A ɗan Muhammadu Uba maimai. a kare sallah, Mu da har da gawa kai mu na komai. a kare sallah, Ya haya Muhammadu daga uba. Sannu da rarta godiya muke a jiga.
Muhammadu uban gwarzo. A kare Ayya. sallah